wani zakara a gidanmu. Ai girman zakaran nan akalla ba a kasara ba ya kai girman haka. Dan rage ni dan Allah. Dan rage. To zai kai haka. Rage dai. To zai kai haka. Ka ji ba. Wannan ra'ayin sai faɗa kana ji ba. Ko gidan ubanka ba zai kai haka. Ku tsaya ko ta kaza ta. Wani zuba mata kwantalatali. Wani ta tashi da yanke mun. Guda biyu fa na sa mata amma sai ta yanke mun zabi 70. Kai da fara da Allah dan rage ne kamar ai na rage ne to aka ba wai akwai guda biyu da suka akajin to ai su aka je aka yi musu jana'iza ma yanzu an binne su suna nan dan dole shine da kasuwancin kafani mana duk juma'a sai na je ne musu addu'a abokina ka ji wata magana kan na ji shi ba ta inda ba na ji su ba su taba samun wani labari ni ka san babana cikakken maharbi ne zahiri irin yawon nan da yake shiga cikin dowa yana zuwa giwa tana yaya tana cin itace ko ta haɗe shi kai to ka san fa shi maharbi ba a rasa sa da ashana ai tambayar da zaka yi mun kwanan shi 40 a cikin giwa kuma yana cikin san abun ba ka san ba a rasa shi da ashana wannan ashana yake kesa yake yanka hantarta yake ci haka yi kwana 40 a cikin shi maharbu to ai ko baka sani ba aboki na akwai wani lokaci mun je nan ina diga wanda kasan ta jirgi muna wani lokaci muna bakin diga ina nan diga ta jirgi kawai can ina diga bayana sai naga jirgi ni ban ji ƙara jirgi ba ban komai ba na leƙa na ƙara leƙe na ga ba kowa a cikin jirgi ƙarshe da na kalli ƙasan jirgin nan wai ashe sai na ga kiyashi ne janyo jirgin abokina Allah tsino mai ƙarya don mutu wasu a duk inda yake kai da kai ta wani uban na ce a ina da ƙarya kai a ce mutum kwana 40 an ta ba kai kwana 40 ya isa wallahi duk wanda ya ci mana ƙarya wallahi ba cewa kai kazanka shi wanda ni dan me ba zan